sauti nika ji na wani abu ya kama wata tunkiya, ina jin kukan kamar tunkiya nan ne. Abubuwan da sun fara isa wallahi abubuwan da sun fara isa ta zan faɗa maka koyi maka saboda Allah ya shaida sani iya gajiya na gaji wallahi abubuwan gayi kawai ɗaya nake wallahi Hakuri za mu ka san shi mai hakuri mawada. shi amma dai wani hankulin kuma kaga ƙarshe ne aka kai Allah wakilin na haka ga wancan mace. kore ku ina ganin idanun na sun yi noma an gaji Mu tambaye shi kwarai in yana da ruwa ruwa mu dan sha. wallahi ka kawo shawara Mu je. ka kawo shawara kwarai bawan Allah Itu lagi ina goga boli ne kaji Ina za ka gulin? Ka san masu yake masu hane mu da maga hako mu ce mu yi misali ko kuma cikin inuwan ice mu ce mu yi misali. haka na hake ko da yaushe dan bakin ciki yake duk sanda ka ji zanyen abu sai ka kawo min kairi a kai duk mai zama shi ko komi ka samu mutum da shi aka yi Gaskiya ba ka so. Na adalci ka kai kace sai ka yi yi. ne zai yi komi ka zama ka zama To ya yi daidai. ka bayan abin shawara Ne ce ka kai su. na yi Abokina kaga haƙi. Kaga abin ke ga maka. Sai da cika kai. wallahi Kaga abin ke ga. tak tidur lagi Allah ya haɗa da alaƙaƙai. Tun can gida in na san haka ne, wallahi ba zan yi tafiya da shi ba. Ba zan yi tafiya da shi ba. Don da ana neman jarumai wai shi jarumi na. Amma ga shi ko mace ta yi shi. Allah ina ya shiga ba sani ba. Ka ba ha gani bala'ukan da jiha mu. Sai na ce ga hanyar kwarai sai ce a'a ba ita hanyar kwarai ba waga a hanyar kwarai. Mu bi hanyar in bi magana ta mu bi wannan hanyar sai zan bala'i ne a shi wannan hanyar. Ha? Lamarin ga abin tsoro ne wallahi. Wayo! ya baci na nina Ko kai ne? nina dawo Wai ina ka shiga? kai Ye? dan aljanin nan ya biyo ni ai in huda ba tun zuban da su kuri Samu wuri ka zauna. kai wai ne Allah Ai abokina duk wanda bai ji bare ba to zai ji hu. Ai kai duk abin da aka ce ka kai sai ka yi shi. wallahi Kan kunna kashi gare ka. wallahi goga na san duk abin da ya faru laifi na sai dai ubangiji Allah kai shemu dajin ga lafiya Amin ya Allahu inda da gaske kai. wallahi in wada ma In dai da gaske kai ita zan yi goga. kokarin gyara halaye na Amin ya saboda Allah. wallahi naji wuta Ka gyara halayen ka. naji wuta Ce tun wasiwa da muka sha a baya ta gaba ta ji ta. kai Eh
kai tsaya